to Jerry me zaka iya cewa Jerry zo ka musu magana duk da dai ciwon kai yake samu amma dai wani lokacin me kai din mana magana me zan muku ka musu magana tell me sabo da yake zuwa yanzu abin da yake trending kwana biyu za ku dan ji mu shiru tsik to babu wani abu da muke shirye-shirye sai illa suya sport din mu muke fadadawa saboda gudun nan wallahi mana kadan ya mana kadan mun sami filin makabarta can zamu je ka san Allah in kamare ni wallahi a bidiyon ne kamare ni wallahi seriously ya makabarta zamu je an ba mu wani fili makabartar ta jima a rufe shine aka ce mu je mu Ami house la Ami wallahi Ami house ne kuna ji muna na Ami house opposite makabarta nuna musu fadin gudun su gani lari toluma ga wajen ku ga kun gana duk fadin gurin ne to yanzu kun ga kuna da gurin muna da parking gaskiya bokan mu ya iya aiki kuma sannan kai kasuwancin mu albarka yake ƙara samu muna da parking space kuma sannan ga restaurant background za ku ci ku yi me ga background gashi kai abubuwan da dama ga za ku ganni ni celebrity wallahi jaki ni kuma din fa wai tukunya sunan wani abu abinda ake dafa abinci to kowa dai da kowa to ranar dai grand opening ku shirya ku zo ku grand opening ne ranar da kwarkwatar ku zo ku ga sabon branch mu amma duk wani mai shadda blue kar ya zo saboda wannan ku tabbatar da shadda nake ba ku labari akai wannan banzar blue din shaddan nan ta koke shekara 3 baya na dinka min shaddan nan amma har yanzu ita ce a jikin sa kun ga yanda ta dawo